sha'awa sinadarin tilawa da ba su da kawa jiki kamar bula an ci kamar sarewa matan muna da kyawo sinadarin girmama was there in the building cikin primary ma ya ne bai tire ga yiwa ka ɗan tasiri ya kun ba din kai mu ci gaba da yi ko mu tsaya mu ci gaba da yi ko mu tsaya we are brothers all I love you all so jama'a this one guys kai wasu ya kai haka ne ba ka jin magana ba ka ci so ai ba mu ba dora ba lokaci ne wada mana wasa ne kawai gari bacin magana bancin magana kullum ka shi ne rabo da kan kura dan malam bancin magana kullum ka shi ne rabo da kan kura dan malam kullum ka shi ne rabo da kan kura dan malam bancin magana kullum ka shi ne rabo da kan kura dan malam bancin magana kullum ka shi ne Sabon tsohon sojan da na so ba Maricin magana wani zahiri ne ba Za ka bata ba a gina ne ba Kada ka tala yadda Ubangiji ya so ba To ka ji ba don na mata ba ba Wanda sai ne shiga mun waya mana On the mix za mu fara wajen Masu ba kayan su sai dan buzan su I'm a high skiller, I'm a beat killer idan hawa ba na daya sai da ishamiya kai ku gafara na fito za mu je Mr. DJ to zo mu je Mr. Rosema zo mu je in sun ka kira mu za mu je a gida ma ko a kasar waje ka saka mana sautin wurin waje can ma mu buga musu kai ba su ba kayan su Mr. xboy ba na shan giya a gida na sai dai jarmiya da abinci ma taliya ga baby yan somaliya na saya mata mota makiya don haka ne na zama skillful careful wonderful thankful beautiful Mr. Jose Ungo da aboki na di Jango sun ce mana sai Jango take us to Garigo daga Keri har Jalingo can ma mu faɗa musu ba su ba kayan su sai ɗan buzan su salamu alaikum malam gawa ce rabbe ta tun da gadi ce cikin like money wasa muke yi sun kasa kama mu shi yasa suke bi ba za su iya da za mu iya yaƙin dynamic sun da jami'a na fito da champagne shi suke giya ne sun biyo mu mai nan ba su shi yasa suke so su yi asusu NYC babu komai ni da kai kusa ni babu kowa sirri muke yi babu sauna in muka tona gida ko za su kika ba wanda zai hana mu din dai a gaba asfa din yau zani kan gowa ce ga xboy ke kan beside kowa zai hana wasan ya kare ni bi fuwe za mu zo mu ture kada dai ka ce gulma ce za ka share ciya masa dauna lansar ba kada dai ka ce mana waye ba daga famas ne daga su sani gora mai kyawun mahasala su kuka amma idan ka kasa ganewa zan ka dauka babu wanda zai hana mu furta zantukan mu baki akai muna ga jini jikin mu kaga ai dole ne mu so ya sau we get more money we get more business we get more class malaka da za a yi mu ai mulkin garin mu ma ni zan asa so yaya a ƙara ne mu kama next time I love you all nagode na zon gawa ne yarin yanzu da bala'i mallan aka kauyi ai ta suna sun zama mini bayi ha Roda jikin ka nan, Abu. ai da mu ake jiko da abu What's got it?
waskade waskade tafiya muke suna waskade mu waskade kwandon kasa big ma waskade waskade tafiya muke suna waskade mu waskade kwandon kasa big ma waskade gaskiya shigo gari kowa ya buga ko kuma kaki zaka sha bugu kaman ganga na fara na boss suka ce na fara hauka iko Allah an mun buga waka sai saka you better get back on me kaka gani da tafi yake mare ko kuma ba da kama big boy to an muke fali sai ka ce iko Allah yanzu mu are muke fali bayan muka fara ba wallahi a gare irin wannan ne ke sa hinda saka ne dai da kuka saka da ana waskare wannan kashe bit ma waskare mana jira ami kama kara wanda muka fara aiki dole ne su tsara muna kashe kudi da kaman Bill Gates ubangiji ne ya bani masa fifu waskare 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 kai lazon waskare kai waye ne lazon ne waye lazon ne lazon ne are wakila mu ne lazon ne da shayi in na habi dole ne a ji sauri yadda sina sun zama mili bayi duka ma waya ta duka ba shoot ai da mu ake ji ko da abu banzan magana ta ban kai garan ba rigima da riba da ran dikidan da ya gagara mu gina banda fada ke kuran dole a ji mu inda hada ran ina bayar to ai ne a gaban shi yasa suke kira na shugaba ki wani launi lafan ne amma Allah muke roƙa ya ba mu shi yasa baki yamma dole su ba mu nuna mu hada ta mu ga inda mu kada muka fara ba sai su fitar mu